الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka ƴan'uwana musulmi ina yi mana gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh matashiyar maganar mu a yau a wannan dare mai albarka a wannan masallaci mai albarka ita ce ɗayan shehu waɗanda suka taɓa jin wannan matashiya ko wannan lacca shekara shida da suka wuce a masallacin Beirut Road ba za su yi mamaki ko wannan matashiya ta shige musu duhu ba za su fahimci abinda ake nufi da ƴaƴan shehu waɗanda kuma wannan lacca take baƙuwa a gunsu wanda wannan shine karo na farko da za su saurare ta wala Allah su nemi su san menene ake nufi da ƴaƴan shehu to dan uwa malam abba koki a cikin bayanin da yayi na gabatarwa ya yi nuni da nusarwa zuwa ga wannan ma'ana da muke so mu fito da ita a cikin wannan lacca ta yau idan muka ce ƴaƴan shehu waɗanda muke nufi da wannan laƙabi su ne waɗanda suke rawa da bazar malamai su ne malamai bara gurbi ƴan jabun malamai masu atabar ilimi waɗannan su muke nufi da ƴaƴan shehu domin sun liƙa kansu zuwa ga wani matsayin da ba nasu ba kuma suna da haɗari mafi girma a cikin addini domin duk haɗari idan ya rataye da addininka to haɗari ne mai munin gaske dukkan wata barna ko ka tobara da za ta shafi addini to ka tobara ce da babu kamarta kuma kamar yadda ba za a bar mutumin da bai taɓa karantar likitanci ba ya zo yana yi wa mutane tiyata yana farka musu ciki yana tsira musu allurai yana ba su ƙwayoyi iri daban-daban suna hambaɗa yadda gwamnati ba za ta kyale wannan ba mutane kuma ba za su taɓa yarda da wannan ba to likitocin zuciya ko likitan zuciya shi ya kamata a zuba ido a kansa a ga cewa ya san abin da yake yi na likitancin zuciya ɗin wanda yake karantar da addini shi ne wanda yake likitan zuciya likitan gyara lahirarka ba duniyarka ba ashe kaga ya kamata a tashi tsaye a yi bayanin likitan da yake da cancanta ya yi maka wannan aiki ya ɗora ka a kan turba ya warkar maka da cututtukan da suke zuciyarka da kuma wanda yake shigo-shigo ne ɗan jamu faɗakarwa a kan irin wannan matashiya tana da mahimmancin gaske ƙwarai
ga mu ɗaliban ilimi da muke tafafutuka dare da rana wajen neman ilimin addinin musulunci, da kuma waɗanda suke masu biyayya ne da sauraron su waɗannan masu neman ilimi ɗin, domin har kullum kakan yi sha'awa a cikin dukkan al'amuranka ka gane mai kyau ka gane mara kyau. To ganin irin yadda wannan matsala ta 'ya'yan shehu shugoba-shugoban ilimi take ta ƙaruwa, take ta yawaita, kuma mutane ba a faɗakuwa, an kasa ganewa, ya sa muka ga tilas ne mu sake maimaita waccan lacca da muka yi ta tun shekaru 6 da suka wuce, a sake maimaita ta, ko dai cikin irin kamanninta na da, ko kuma ta sake salo, amma dai saƙon da za ta bayar guda ɗaya ne, shi ne gargaɗi da jan kunne da nusarwa da bayar da wayar da kai game da waɗanda suke rawa da bazar malamai alhalin ba malaman ba ne. A da can baya shekaru ɗaruruwa da suka wuce, malamai sun hararo wannan bukata ta su ga cewa sun bayyana wa al'umma waɗanda suke shiga irin ta malamai su yi rawani su shiga kaya irin na masu ilimi amma ba su da ilimi ɗin. Shekaru da dama da suka wuce, malamai har rubuce-rubuce sun yi akan wannan. Akwai malamin da ake kira Ali ibn Zaid al-Baihaqi wanda ya rasu tun hijirar manzon Allah tana shekara 565, wato ƙarni na 6, yanzu muna ƙarni na nawa? Yanzu muna ƙarni na 15, domin hijira tana da 1422, ƙarni na 15. Wannan malami Ali ibn Zaid al-Baihaqi ya rayu tun ƙarni na 6, saboda haka akwai shekaru masu yawa a baya. Ya rubuta littafi da ya sa suna tambihul ulama ala tamwihil mutashabbihin bil ulama, faɗakar da malamai, faɗakar da masu ilimi a kan irin damfarar waɗanda suke shiga irin ta malamai suke yi, wato damfarar su da fitowarsu a ainihin kama irin ta malamai. Wani ma mutumin Maroko wanda ya rayu ko kuma ya rasu hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da 1249, ya wallafa wani littafi da ya sami suna Tuhfatun Nubaha fi tafriqati bainal fuqaha'i was-sufaha, wato karabar masu tunani masu faɗakuwa wacce take bambance tsakanin malamai da wawaye. Haka nan Suyuti shi ma ya yi wani littafi wanda ya sami suna Al-Fariqu bainal musannifi was-sariqi, wato mai bambancewa ya rarrabe tsakanin wanda yake talifi da wanda yake sati talifi. To ire-iren wannan suna da yawa da malamai suka yi domin su bayyana waɗanda suke malaman na gaskiya da waɗanda kuma suke shugoba-shugoba a harkar addini. Tuni manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗakar, ya ja hankalin mutanensa, ya kuma nusar da su game da zamanin da zai zo na ƙarshe wanda zai kasance daga alamomin tashin kiyama ilimi ya zama babu shi ko ya yi ƙaranci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa
إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من قلوب العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا wannan hadisi yana nan cikin sahih al-bukhari da sahih muslim ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah baya tarbe ilimi baya dauke ilimi baya jinke ilimi ta hanyar kuzge shi da cire shi daga zukatan bayansa wato Allah ba zai dauke ilimi ba daga doran kasa ta hanyar shafe ilimin daga zukatan mutane a wayi gari mutane ba su san komai ba bayan da sun sani ba ta haka ne Allah zai jirki ilimi ba ya ɗauke shi a'a Allah zai ɗauke ilimi ne ta hanyar karɓar rayukan malamai har sai an wayi gari Allah maɗaukakin sarki bai wanzar da wani malami a doron ƙasa ba a wata ruwayar hatta lam idza lam yabqa alim har sai an waye gari babu wani mai ilimi a wata ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hatta idza lam yatruk aliman har sai an waye gari ubangiji bai bar wani mai ilimi a doran kasa ba ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fa aftau bi ghairi ilmin fa dhallu wa adallu sai mutane su riƙi shugabanni ma'ana masu yi waɗanda za su yi musu jagora amma kuma jahilai waɗannan jahilai a yi musu tambayoyi a kawo musu fatawa su kuma su ba da fatawa ba tare da ilimi ba su ɓace su ɓatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar da wannan hadisi a hajjinsa ta ban kwana kamar yadda yazo a cikin musnad imam ahmad da mu'jam al-kabir na tabarani ayi hakuri za mu dinga fadar sunayen littattafai a wannan lecture sabanin yadda aka saba saboda mu yi hannun kabir sanda ga waɗanda ake yin lecture saboda su musamman ɗan shigo ga shigo wal ilimi za mu ambaci sunayen littattafai domin a fahimci cewa ilimi ba shi ne abinda za ka faɗa da ra'ayinka kai na ƙashin kanka ba shi ne abinda za ka samo daga Allah da manzansa da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abinda kuma malamai nagartattu ingantattun malamai suka rubuta a cikin littattafansu amma duk abinda ba haka ba duk wani ilimi wanda yake da ka ne za ka zo kana ainihin yaɗa shi kana faɗar ra'ayinka ne na kankin kanka to wannan har ma gagaci kawai ba ilimi ba saboda haka ayi haƙuri za a ji za mu cika yawan ambatan littattafai da sunayensu da sunayen masu littattafan saboda ya zama na hannunka mai sanda ga su waɗanda muke yi da su al-imamu ahmad a cikin littafinsa musnad da tabarani a cikin littafinsa al-mu'jamul kabir sun ruwaito hadisi na abi umama wanda yake cewa a ranar hajjatul wada ranar hajjin bankwana ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa khudhu al-ilma qabla an yuqda ku je ku yi karatu ku karanci ilimi kafin a dauke shi a wata ruwayar aw yurfa sai wani baƙawi ya ce kaifa yurfa ya rasulullah ta yaya za a ɗauke wannan ilimi ya ma'aikin Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi ala inna dhahaba al-ilmi dhahabu hamalatihi inna dhahaba al-ilmi dhahabu hamalatihi inna dhahaba al-ilmi dhahabu hamalatihi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa har sau uku yake tafiyar ilimi shine lokacin da malamansa suka ƙarewar ilimi shine lokacin da malamai masu ɗauke da wannan ilimin suka ƙare to a lokacin da ilimi ya tafi
idan za mu koma baya kaɗan tun cikin ƙarni na bakwai, yanzu mun ce muna ƙarni na nawa, na goma sha biyar. Tun cikin ƙarni na bakwai ko kuma na takwas, ƙarnin da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya rayu a cikinsa, wanda duk ya halarci laccar ba kwanakin baya ya san wane ne Ibn Taymiyyah, saboda ka baya buƙatar a yi masa bayanin ko wane ne. Ƙarnin da Ibn Taymiyyah ya rayu, akwai wani malami da ake kira Muhammad Ibn Ahmad Al-Zahabi Abu Abdullah, wani malami da ya fi shahara da suna Al-Zahabi, yana da littattafai masu yawan gaske. Yana da wani ɗan littafi ƙanƙani da ya sa wa suna Al-Amsaru Zawatul Athar, wasu garuruwa waɗanda suke da tarihi. Wannan ɗan littafi ƙanƙani ne, amma cike yake da fa’idoji da amfani daban-daban. Wannan littafi shi wannan malami da ya rubuta shi, abinda yake ƙoƙari shi ne ya bada tarihin garuruwa dangane da samuwar ilimi a garin da kuma ɓacewar ilimi a garin. Yaushe ne aka yi, wani zamani ne ko wani ƙarni ne ilimi ya haɓaka ya bunƙasa a gari kaza, kuma wani ƙarni ne aka samu ilimi ya yi rauni ko ya ɓace ko ya tafi a gari kaza. Abinda wannan littafi kawai yake karantarwa kenan. A cikin wannan littafi Al-Amsaru Zawatul Athar, Zahabi ya zo bayani a kan garin Dimashq. Garin Dimashq, Dimashq shi ne babban birnin ƙasar Siriya a yanzu. A wannan gari yake cewa a lokacin su malam wane da wane da wane ya yi ta ambatan wasu malamai da aka yi tun zamanin sahabbai har waɗanda suka biyo bayansu, su Abu Darda, su Abu Ubaidah ibn al-Jarrah da sauransu da sauransu. Yake cewa a lokacin wane da wane da wane ilimi ya haɓaka a wannan gari, ilimi ya cika ya tumbatsa ya batse a cikin garin Dimashq a cikin ƙasar Sham. Yake cewa amma a yanzu abin ba a cewa komai sai dai a ce la haula wala quwwata illa billah. Yana maganar zamaninsa, yace a yanzu, ma'ana a zamaninsa ƙarni na takwas, yace ba a cewa komai ilimi ya tafi sai dai a ce la haula wala quwwata illa billah. Mutuna ya rayu ne a tsakiyar lokacin da wasu hamshaƙan malamai suka rayu, waɗanda su ne huffazud duniya a lokacin, irin su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda Ibn Daqiq al-Eid yake cewa na ga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah kai ka ce an zuba ilimi ne a gabansa a cikin faifai, ya sa hannu ya ɗauki wanda yake so ya ajiye wanda yake so. Ya rayu a wannan lokaci. Haka nan shi kansa ha Al-Hafiz Adh-Dhahabi, wanda ya cika duniya da littattafansa na hadisi da kuma labarurrukan da suka shafi malaman hadisi da tarihin rayuwarsu, yana da rubuce-rubuce da yawa. Daga cikin irin rubuce-rubucensa yana da littafin Tarikhul Islam. Tarikhul Islam littafi ne wanda yake babba, da ya tattari tarihin musulunci tun kafuwarsa har zuwa ƙarshen shekara ta 500 ta 700, har zuwa ƙarshen shekara ta 700. An buga wannan littafi yanzu a cikin sifili ɗaya-ɗaya har wajen 60. Haka nan yana da wani littafi da yake ci aka sa da ya sa wa suna Siyaru Alamin Nubala, shi ma ya rubuta tarihin hamshaƙan malaman addinin musulunci da sarakuna da waɗanda suka ƙware cikin harshen Larabci da duk wanda ya yi shuhura a zamaninsa. Ya rubuta wannan littafi, an buga shi a cikin sifili ɗaya-ɗaya har 24. Banda wannan yana da wani littafi da ya sa wa suna Mizanul I'tidal,
shi ma littafi ne da malamai waɗanda suke nazarin ilimin hadisi suke da kwaɗayinsa ko da yaushe suke komawa zuwa gare shi. Ya rubuta shi yana nan an buga shi cikin sifili 5 ko 6. Banda shi ya rubuta tazkiratul uqab, ita ma tana nan an rubuta ta a cikin littafi sifili ainihin kamar 4 da sauran ire-irensu da dama a wannan karni ya rayu. Ga kuma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ga ainihin malamin Al-Dhahabi dinnan da muka ambata, wato Abul Hajjaj Al-Mizzi, wanda littafin shi mai suna Tahzibul Kamal shine littafin da yafi kowane game wa akan tarihin mazajen hadisi. Littafin an rubuta ya rubuta shi kuma an buga shi a cikin sifili 35. Malamin Dhahabi ne, kuma malamin Ibn Kathir ne, kuma sirikin Ibn Kathir ne. Abul Hajjaj Al-Mizzi wanda ya rayu a wannan karnin shine wanda Ibn Kathir yake faɗa a cikin wani littafin sa Ikhtisaru Ulumil Hadith, yake cewa malaminmu Abul Hajjaj Al-Mizzi na ganshi ɗalibai suna karatu a wajensa yana gyangyaɗi amma yana musu gyara, su idan su biyu kuma da littafi a hannunsu suna karanta littafin shi kuma gyangyaɗi yake amma yana gyara musu. Wannan malami shi ma ya rayu a wannan ƙarni, don ya ziyarci shekarar hijira tana da 740, wato bayan rasuwar Ibn Taymiyyah da shekara kusan ainihin 12. Banda shi akwai Ibn Kathir wanda yake da katafaren tafsirin nan na Ahlus Sunna, wanda ‘yan bid'a ba sa so, tafsirul Qur'an al-Azim, wanda ya fi shahara da tafsirul Ibn Kathir, shi ma almajirin Mizzi ne kuma almajirin Ibn Taymiyyah ne. A wannan lokacin ne Ibn al-Qayyim Abu Abdullah Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Qayyim al-Jawziyya a wannan ƙarnin shi ma ya rayu. Amma duk da haka mu ji irin abin da Zahabi yake cewa a zamaninsa ilimi ya ja da baya. Yake cewa idan aka ɗauko cikin malamai da suka gabata, in aka ɗauko wanda ya fi malamin da ya fi kowane malami rauni, aka zo aka aje shi a zamanin nan namu, yake to shi ne ya fi kowane ilimi kuma. To idan tun ƙarni na 7 ko na 8 malamai suna faɗan irin wannan magana, da za su zo wannan ƙarni namu me kake tsammanin za su faɗa? Za su ce akwai malamai? Ka ko ɗaliban ilimin za su yi shakka a cewa akwai su, ba wai malamai ba. Kuma ilimi wani abu ne wanda yake da ƙima, yake da kwarjini, yake da ainihin barazana. Babu wanda yake gane wannan sai wanda ya yi nutso cikinsa, amma wanda yake hangensa daga nesa to ya fi ganin labansa. Shi ya sa har kullum shi ɗan shehu, kamar yadda za mu yi magana, baya jin tsoro, baya fargaba, baya ɗarɗar ya faɗi ko menene dangane da ilimi ba tare da ya gaya maka cewa ga wata madogara ko wani malami wanda yake shi ya haskaka masa gabansa ba, saboda bai shiga cikin ilimin ba, kamar yadda za mu yi magana. To annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nusar da cewa za a ɗauke ilimi ta hanyar karɓar rayukan malamai, suna ta ƙarewa har a waye gari sai ɗan muna malamai, sai masu rawa da bazar malamai, sai ɗan shigogon ilimi, sai ɗan kabukabin ilimi, su ne kuma za a sa a gaba a riƙe su a matsayin shugabanni, su kuma su yi ta tafka fatawa yadda suke so, suna kashe bayan Allah, suna kashe zukatan al'umma. Haka nan Anas ɗan Malik
ya ruwaito a cikin wani hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa min ashraq as-sa'ati an yaqilla al-ilm wa yadhhara al-jahl, yana daga alamomin al-qiyama ta kano su ko ta kawo kai shine ainihin ilimi yayi karanci kuma ainihin jahilci ya zama na yayin jahil. A wata riwaya ta Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace an yarfa al-ilm, a wata riwaya an ce ilimi yayi karanci, a wata riwaya an kuma ce a dauke ilimin gaba daya. Anan ne Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake fada a cikin littafin sa Fathul Bari, yake cewa yahtamilu an yakuna al-muradu bi qillatihi awwalu al-alama wa bi raf'ihi akhiru, dayo abinda ake nufi da karancin ilimi shine farko-farkon lokacin da wannan alama ta al-qiyama za ta fara bayyana a fara samun karancin ilimin din, idan kuma ta tankama ta cika a waiwaya a gaba mu ilimin gaba daya. Yace ko kuma ana nufin da karanci a nan, karancin ana nufin rashin shi ilimin gaba daya, kamar yadda ake amfani da rashi ana nufin karanci, haka nan ana iya amfani ainihin da rashi ko kuma daukewa gaba daya ana nufin karanci din. Yace wannan fassara ita tafi kamata, ita tafi dacewa mu fassara wannan hadisi da ita. Ibn Abdul Barr yana da wani littafi da ya kira ya bashi suna Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, wanda littafi ne da ya kamata duk wani dalibi na gaskiya, ba bara gurbi ba dalibin ilimi na gaskiya yayi kokari ya karanta littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, ko ya karanta littafin Tadhkiratus Sami'i, Tadhkiratur Rawi was Sami' na Ibn Jama'a, domin a ciki zai samu tarbiya da ladabi na dalibin ilimi na gargari, domin gaskiya daliban da ake kira daliban ilimi a yanzu wasu kwashe-kwashe ne kawai, ba daliban ilimi bane. Dan in ka koma tarbiyar daliban ilimi na farko, ka kuma karanta irin tarbiyar da malamai ar-rabbani yuna suka ba su, za ka ga da bambanci da irin tarbiyar mutane. A da can za ka ga idan ɗalibi ya je makaranta zai fara karatu, za a ce to ya fara da ta'limul muta'allim, ko ta kanshi zai fara. To mu ba za mu ce ka fara da wannan littafi ba, saboda akwai kwashe-kwashe a cikin littafin. Ka koma ga littafin Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr shugaba ne, malami ne babba ne, kuma masani ne na mazhabar Malikiya, kuma masani ne na ilimin hadisi. Ya rasu in hijirar manzon Allah tana da 463, kaga a cikin karni na nawa kenan, a cikin karni na biyar, wato kafin karni goma da suka wuce baya. Ya rayu a Ibn Abdul Barr, ya rayu a Qurtuba. Ka koma ka karanta wannan littafi, za ka samu haske, za ka samu tarbiya ta ɗalibin ilimi. To Ibn Abdul Barr a cikin wannan littafi nashi ya ruwaito mana da sanadinsa mai kyau daga wani malami da ake kila Darraj Abissam, yana cewa ya ce ala nasi zamanu yusamminu rajulu rahilatahu حتى يسير عليها في الأمصار يلتمس من يفتيه بسنة قد عمل بها فلا يجد إلا من يفتيه بالظن. يكي ونزامن زيزو متن زي أينهن تان بأب هوانسا يكي وشاء بن هوانسا ييت فيها يياو يشد قروروا ينقى قروروا دبندبن yana neman wanda zai masa fatawa da sunnar da aka taba aiki da ita, amma ba zai samu wanda zai bashi irin wannan fatawa ba
sai wanda zai bashi fatawa da zato. Ibn Hajar yake cewa to a yanzu mun ga wannan, kun san yaushe Ibn Hajar ya rayu? Ibn Hajar ya rasu shekarar hijira tana da 852, kaga a cikin karni na 9 ya rayu. Ya rayu a cikin karni na 9, to kaga yanzu muna cikin karni na 15. Yana cewa a zamaninsa an samu wannan mutum zai yi yawo yana neman wanda zai ba shi sunna ingantacciya ya riko da ita, ya yi aiki da ita, ba zai samu ba sai wanda zai gaya mishi jita-jita. To idan a wancan zamanin haka al'amarin yake, to ina ga wannan zamanin? Ibn Hajar shi ne malamin da malamai suke masa take da kirari da cewa aqimatin nisa'u an talibna mithla Ibn Hajar, mata sun zama bakarare, wato sun zama ba za su iya haihuwar wani mutum ba kuma wanda yake kama da Ibn Hajar. Har ya zama na bayansa idan malamai suka ce qala al-hafidhu, al-hafidh take ne na malamin hadisi wanda ya kai matuƙa wajen haddace hadisi. Wato kalmar hafidh matsayi ne na ƙoli a cikin laƙabi da ake bawa ainihin malaman hadisi. To har ya aka waye gari idan aka ce hafidh aka yi shiru, to abinda fa kawai ƙwaƙwalwarka za ta je gare shi shine ana nufin Ibn Hajar. To idan a zamaninsa yana cewa a yau mun waye gari muna ganin an kai lokacin da mutum zai yi yawo a duniya yana binciken wanda zai bashi sunna sahihiya ingantacciya ya rasa sai wanda zai bashi jita-jita, to inda zai zo wannan zamanin ba mu san me zai ce ba. Zahabi muka kowa baya kaɗan, shi ma ya yi irin waɗannan maganganu da yawa, yake cewa bayan yana magana, bayan ya kawo maganar Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi wanda yake cewa Ishaq wa Ali ibn al-Madini wa Muhammad ibn Yahya al-Zuhri mimman dafanu kutubahum, ya kawo wasu malamai guda uku manya-manya daga cikin malaman Imam al-Bukhari, ya ce Ishaq ibn Rahuya malamin Bukhari ne, da kuma Ali ibn al-Madini malamin Bukhari ne, shi ne malamin da Bukhari yake cewa mastasghartu nafsi mithlu mastasghartuha inda ibn al-Madini, babu inda na je na ƙasƙantar da kaina ko na ganni ba komai ba sai idan na zauna gaban malamina Ali ibn al-Madini. Yace a lokacin nake jinni ba kowa bane, nake ƙara ƙasƙantar da kaina in ƙanƙantar da kaina. Shine wanda idan yana karanta ilalul hadith, fannin da fi kowane fanni tsauri da tauri da wahala a cikin fannukan hadisi, malamai suka ce Ali ibn al-Madini in yana shararo wannan fanni yana zubo su kai kace yana karanta qul huwallahu. To Ali ibn al-Madini da Ishaq ibn Rahuya da Muhammad ibn Yahya al-Zuhri dukkaninsu malaman Bukhari ne, sun rubuta littafi, sun rubuta littattafai, amma daga ƙarshe saboda tsoron kada a je a samu wani abun wanda ba daidai ba, kuskure a yi aiki da shi gobe kiyama Allah ya kitse su ya tambaye su, sai suka binne littafin a ƙasa. Zahabi yake cewa sun yi haka ne saboda wara'u ɗan tsaye, ya ce amma yau faƙadit ta sa alkharku, kowa ya ɗauki alƙalami rubutu zai yi, talifi zai yi, baraɓaɓiya zai yi, shirme zai yi, faƙadit ta sa alkharku, barakar ta ƙara faɗi, ta ƙara girma. وقل تحصيل العلم من افواه الرجال, yace da wuya ka ga wanda zai je neman ilimi ya karance shi a gaban malamai,
sai dai jera bibiyar littattafai an fassara wannan da Hausa ya saya, an fassara wannan da Turanci da dan boko ne ya saya, an fassara wannan da harshen da yake ji ya saya, a haka wai zai yi ilimin da zai zo ya kafa majalisi yana bada karatu. Yace bal wa min al-kutub ghayril maghluqa, yace a yau an waye gari amma samu waɗanda suke karatu su yi ilimi daga littafan da ba masu kuskure ba, abin yana da wahala. Wa ba'd an-naqalati lil masail qabla yusilu an yatahajja, wasu waɗanda za su zo suna gaya maka matsaloli na ilimi, wani in ka ce da shi ya karanta maka alifin ba'un ba zai karanta maka su daidai ba, amma kuma malami ne shi ne zai gaya maka wato ga abinda Allah ya ce ko ga abinda manzon Allah ya ce ko ga fatawa ka yi kaza a addini. To wannan magana ce ta zahabi da yake faɗanta tun cikin ƙarni na takwas. To ire-iren wannan za mu same su da dama, waɗanda in za mu bi su ba za su ƙare ba, wanda malamai suke nusarwa a kan cewa ilimin nan ba fa yadda ake ɗaukan shi yake ba, ba kuma kowa ne ya zo gaban mutane ya yi zaƙin baki ya faɗi abin da yake so, ya faɗi ra'ayinsa, ya yi zage-zage, ya yi ziga, ainihin ya yi washi aka yi kabbara yake malami ba. Akwai malami, akwai mai washi, ya kamata a fahimci wannan kamar yadda za mu zo mu yi bayani nan gaba, don a ƙara bambancewa tsakanin mai washi da mai caji da kuma malami wanda za ka kai masa fatawa ka ce sallarka ta ɓaci saboda ka yi kaza ko bayi kaza a arwallarka ko tsakaninka da matarka kaza ya faru, shi kuma ya ba ka fatawa kamar yadda take a cikin littattafai na malami. Waɗanda muke kira ‘ya’yan shehu, shugogan ilimi, sun yawaita kuma suna ta yawaita saboda wasu dalilai kamar haka. Na farko, akwai san shuhura a zukatan wasu mutane, san shuhura kamar yadda malamai suke cewa hubbul buhur yaqsidul buhur, hubbul buhur san ka zama ka fito da kanka an san ka can da can, ko bakai kihoda bakai karatu ba, yace to wannan yana karya gadan baya, ma'ana ƙarshen halakar mutum kenan, ya ji kawai so yake yi shuhura, so yake a san shi, so yake a ambace shi a can da can. To wannan san shuhura yana sa wasu su ɗare kujerar malamai, su ci gaba da ba da fatawa da ba da darasi alhalin su ba ahalin wannan bane. Abu na biyu wanda ya jawo yawaitar ‘ya’yan shehu, yawan majalisu da ake da su, in na ce majalisu ina nufin na ahalin sunna, domin ahalin sunna su aka tsani da tsarin majalisi, to yawan majalisi ya sa ko ya haifar da ‘ya’yan shehu yawa a cikin tafiyar ahalus sunna. Kada ku ɗauka wannan lacca ina yin ta ne wajen ahalus sunna, ina yin ta ne cikin ahalus sunna, domin cuta ce wacce take ruwan dare ce gaba duniya, malamai sun yi kuka da ita a da, kuma a yanzu ma ana kuka da ita, ba a cikin nan kawai ba, har a waje. Kun ga littafi nan, wani malami ne ya rubuta shi daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suke ba da fatawa a cikin garin a ƙasar Saudiya, ana ce masa Bakar ibn Abdullah Abu Zayd. Dakta ne, amma baya son rubuta dakta ɗin, duk sanda zai yi littafi baya rubuta komai, haka yake rubuta sunansa tsirara, Bakar ibn Abdullah Abu Zayd. Za mu yi magana a kan wannan. Ya rubuta littafi ne a kan ‘ya’yan shehu ɗin, At-ta'alumu wa atharuhu ala al-fikri wal kitab. To yawaita majalisi da ake yi, can a buɗe majalisi, sai ya zama na tilas in aka buɗe majalisi, to sai an samu mai riƙe majalisi, kuma wai tilas sai an sa karatu a majalisi.
to in aka zama aka maida wannan tilas bude majalisin ya zama tilas sa karatun ya zama tilas to tilas ba a shiga neman waye zai yi karatun to anan ne fa za a shiga dan kallawa a duba waye yake da wato zaƙin baki waye yake da surutu waye yake da alƙalewa waye baya da kunya waye baya da tsoro sai a ce to ka rike wannan majalisi ka dinga ba da karatu idan ka ba shi full stop ka karar takarda ka ce ya rubuta maka tsara biyu da larabci nashi na kansa wallahi ba zai iya ba amma shi za a dora shi kuma zai tara mutane a gabansa wai yana ba shi karatu yana karantar da su me kake zaton za a shuka a nan idan ba ka tubara ba da barna sannan yana daga cikin abubuwan da suka yawaita ƴaƴan shehu a cikinmu tafiya ta ɓangaranci da ƙungiyanci a duk sanda aka zama ana tafai a dunƙule a turi a guri guda to sai ka samu ko malami ɗaya ne a cikin ku zai bugu jagora daga to amma da zarar aka ɓangare waɗancan suka ɓangare to da zarar sun ɓangare sun ƙungiyance a guri guda to za su nemi mai musu jagora waɗancan ma in sun ɓangare su ma za su nemi malamansu waɗancan ma haka waɗancan ma haka to garin neman waɗannan malamai fa ko wane ne ya zo sai a ce to ya wuce gaba tun da shi ya kan haske haske daga ran nan kuma ya zama malami daga ran nan ya zama malami idan da yana ɗaukar littafin shi ya je gurin karatu yana to ya daina domin shi ba malami ne kuma gurin wa zai je yayi karatu shi yasa wani malami yake cewa a duk lokacin da aka ce da kai malam ka amsa ka yadda to an cuce ka in karatu kake ka daina al-imamu shafi'i yake cewa idza tasaddara al-hadathu fatahu ilmun kathir idan dan tsugulukin yaro da bai tsaya yayi karatu ba ya bude majalisi ya zama mai karantarwa to ilimi da yawa yayi asara sa yayi asara ilimi kenan imamu shafi'i duk da karance karancen sa da yake yi duk da zama malami wanda a zamaninsa babu yashi ya karantar da irin su imamu ahmad amma karkata yake yana komawa yana ƙara neman ilimi domin ya san ilimi wani ainihin tabki ne da bashi da gaci mutane me za a yi sai a duba cikin jama'a da suka zo wane ne yake da kuma ɗan dama dama kada a watse haka nan to a watse mana to amma kada a watse sai a duba wane ne kuma wanda ya kai shi ɗan zaƙi zaƙin baki sai a ce to ya zo ya ɗan ce wani abu to in ya tashi ya yi wa'azi a rannan shi ma kuma ya zama malami to shi ma tafiya za a yi da shi in da ɗan sauraro ne yanzu shi za a saurara shi kenan sai ya je shi ma ya buɗe darasi ko ya dinga kiran lacca wasu ma ina da lacca ne ina da lacca ne ma yake a kira shi ko baka kira shi ba zai yi kokari ya sa muku ainihin lacca a guri shi da kansa zai zo ya ba ku sanarwa ya halarci laccar kuma ya watsa muku duk abin da yake so irin wannan harmagagen wa'azi din da karantarwa din ta sa wani malami ya shirya wasu baitoci biyu yake cewa tasaddara littadrisi kullu muhawwisin muhawwasin dalijin wa yud'a bil faqihil mudarrisi fa huqqa li ahli al ilmi an yatamassalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majlisi laqad hazulat حتى بدا من هزالها كلاها وحتى سامها كل مفلس يكتوى هو نواوى